فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وما قل وكفى خير مما كثر وألهى وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين فأنا إخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya bar mana aron rayuwa ya ba mu lafiya ya kaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis 10 ga watan Ramadan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442 wanda ya daidai da 22 ga watan 4 miladiya 2021 ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na marigayi sarkin kofar Zazzau Alhaji Dambo mai sa'a Allah ya ji shi da rahama, inda muke sauraren karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore da wasu daga cikin ma'anonin ayoyin da muka saurara da wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na hukunce-hukunce kamar yadda malamai suka rubuta. Allah madaukakin sarki ya dace da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarihin albarka suratul Baqara kuma a jiya mun yi karatu a aya ta 210. Muka cike a ƙarshen bayani na tafsirin ayar. Abin da ya rage mana insha Allah shine bibiyar abin da Malam Usaimin ya fitar da fa'idoji a ƙarƙashin wannan ayar domin amfanin da fa'idar da fahimtar ayar ya cika shigamewa gaba daya a gare mu. Dan so ana ran mai ƙara karanta mana wannan ayar ta 10 ai ta 210 dan ta zama mana matashiya insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal yanzuruna illa يأتيهم الله بظلل من الغمام في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. Allah madaukakin sarki ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr wa ila Allah turja'u al-umur. Su waɗanda aka kira zuwa ga yin imani ga Allah madaukakin sarki da shiga addinin musulunci baki ɗaya, yin imani da Allah da bin dukkan dokar Allah da bin tsari na shari'ar musulunci baki ɗaya, da ma waɗanda suka zama mutanen kirki da waɗanda suka zan mutanen banza. Allah ya ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Babu abin da suke saurari sai kawai Allah mabuwayi da ɗaukaka ya zo a tare da wani inuwa na girgije, mala'iku ma su sauka su zo, sannan a yi hisabi a yanke wa kowa hukuncin da ya dace da shi. 'Yan aljanna su karbi littafansu na hannun dama a kai su aljanna, Allah ya samu na cikinsu. 'Yan wuta su karbi littafinsu a hannun hagu a kai su wuta, Allah ya tsare. Allah ya ce wa ilallahi turja'ul umur. Kuma ga Allah madaukakin sarki shi kadai ne ake mayar da al'amura gaba ɗaya. A ƙarƙashin wannan ayar alam ya fitar da fa'idoji kamar guda 10. Fa'ida ta farko
wa'idu haula'i bi yawmil qiyamati yadda Allah madaukakin sarki barazana da alƙawarin narkon azaba ga waɗancan mutane da suka bijirewa Allah suka ƙi amsa kirar manzannin Allah da Allah madaukakin sarki ya aiko su. Allah ya musu alƙawarin narkon azaba, ya ce babu abin da suke saurare suke jira suke dako sai kawai ranar tashi alƙiyama Allah madaukakin sarki ya zo a tare da wani inuwa na girgije, sannan mala'iku su zo a yanke hukunci. Daga nan waɗanda suka bijire suka ƙi karɓar musulunci 100% suka rika raba ƙafa, sai a kai su gidan wuta su girbe abin da suka shuka a rayuwar duniya. Allah ya tsere. Fa'ida ta biyu, annan Allah ta'ala la yu'adhibu hadhihi al-ummata bi azabin 'am. A wannan ayar za mu fahimci Allah mabuwayi da ɗaukaka ba zai azabtar da wannan al'ummar da azaba da za ta game kowa da kowa ta halaka kowa baki ɗaya ba. Irin azaba da halakarwa da aka yi wasu al'ummomi kamar mutanen annabi Nuh, an saukar da ruwan tufa da ya halaka su. Kamar mutanen annabi Hud, Allah madaukakin sarki ya dinkake su. Kamar mutanen annabi Saleh, Allah ya halaka su duka. Kamar mutanen annabi Lut, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya halaka su duka. To wannan al'ummar Allah mabuwayi da ɗaukaka ba zai halaka al'ummar gaba ɗayanta ba, li'anna Allah ja'ala wa'idal mukaththibina yawmal qiyamah. Domin Allah madaukakin sarki ya sanya alƙawarin narkon azaba da ya yi ga mutanen da suka ƙaryata sakon Allah a cikin wannan al'ummar. Wannan narkon azaban zai sauka a kansu ne, zai zo ya tabbata a gare su ranar tashi alkiyama. Wa yadullu lidhalika ayatun, malam yace akwai ayoyi da yawa da suke nuni akan haka. Wa ahadithu, akwai hadisan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ingantattu masu yawa da suke nuna haka. Minha qaulullahi ta'ala, daga cikin waɗannan ayoyin akwai faɗan Allah madaukakin sarki, bali sa'atu maw'iduhum wa sa'atu adha wa amar. Lallai ranar tashin alkiyama ita ce ranar da Allah ya aje musu, ranar da za su girbe abin da suka shuka, ranar da za su dandana kudarsu. Wa sa'atu adha wa amar, ranar tashin alkiyama din nan ita ta fi firgitaswa da razanarwa da tsoratarwa da rikita kwakwalwa. Wa amarru, ita ta fi ɗaci sama da duk irin abin da za a fuskanta a nan gidan duniya na wahala ko kuma wani ƙalubale. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da wannan ayar a cikin suratul qamar aya ta 46. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ma ya faɗa a cikin hadisi wanda yake ingantacce, annahu sa'ala rabbahu alla yuhlika ummatahu bi sanatin 'amma fa ajaba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya roƙi ubangijinsa mai tsarki da ɗaukaka kar ya halakar da al'ummarsa gaba ɗayanta lokaci guda. Allah ya dirkake ta saboda wani laifi da ta aikata. An gani? Fa'ajabahu, sai Allah madaukakin sarki ya amsa wa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wannan roƙo da addu'a. Fa'ida ta uku, isbatu itiyanillahi azza wa jalla yawmal qiyamati lil fasli bayna ibadihi. A wannan aya akwai tabbatar da zuwan Allah mabuwayi da ɗaukaka ranar tashin kiyama domin ya hisabi, ya raba gaddama tsakanin bayi. Wa huwa ityanun haqiqiyyun yaliqu bi jalalihi la tu'lamu kayfiyatuhu. Zuwan Allah madaukakin sarki yadda Allah zai zo ranar tashin kiyama zuwa ne na tabbas, irin wanda ya dace da girma da buwaya da kasaitar Allah madaukakin sarki. Amma yaya zuwan zai kasance, babu wanda ya san yadda zuwan zai kasance. Allah dai ya ce zai zo,
to ka yarda kawai zai zo din ranar tashi alkiyama din kuma za a gani zai zo inda ya faɗa baya ƙarya sannan baya saba alƙawari Allah mai girma da buwaya wala yus'alu anha kasa'ir sifatihi sannan ba a tambaya akan yaya zuwan Allah zai kasance ranar tashi alkiyama kamar yadda bai halasta kai tambaya akan yaya wata sifa cikin sifofin Allah take ba. Wani ya taba zuwa yayi tambaya ga al-Imam Malik Imam Daril Hijra rahmatullahi alayhi yace Allah wa qad su'ila an qawlihi ta'ala an tambayi Imam Malik din Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa kayfa istawa Allah ya daidaita kan al-'arshi ya daidaita kan al-'arshi فقال الاستواء غير مجهول yace shi daidaituwa abu ne wanda ba a jahilce shi ba sanannen al'amari ne wal kaifu majhul kaifantawa kamantawa da kwatanta yadda zuwan Allah madaukakin sarki yake wannan mun jahilce shi yadda ya ce alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wal imanu bihi wajib was su'alu anhu bid'ah an gani shi daidaituwa sanannen al'amari ne wal kayfu majhul yadda Allah ya daidaita kan al'arshi jahiltaccen al'amari ne mu a wurin wal imanu bihi wajib kuma dole ne kai imani cewa Allah ya daidaita kan al'arshi in kana son ka zama mumini na kwarai domin Allah ya faɗa haka wasu'alu anhu bid'a kuma ka zo kana tambayan yaya daidaituwar Allah akan al'arshi take wannan bid'a ce mun gane hada wa qad dhahaba ahlu at-ta'til ila anna al-murad bi ityani Allah ityanu amrihi yace waɗanda suke korewa Allah madaukakin sarki sifofi su sun tafi akan cewa wannan zuwa na Allah mabuwayi da daukaka ba fa shine zai zo ba a al'amarin Allah ne zai zo domin maganar a ce Allah ya zo to wannan ba daidai bane an kamanta Allah da mutane da sauran halittu iya ne mun ji yadda Shekun Malami Abdulrahman Ibn Nasir As-Sa'idi Allah ji kanshi da rahama ya fayyace bayani ko. To yau kuma ga almajiri shi dalibin shi Muhammad ibn Salih al-Utsaimin Allah ji kanshi da rahama. Yace mu'attila masu korewa Allah sifofi da sunaye suna korewa Allah irin waɗannan sifofi. In suka tashi ba za su ce Allah zai zo ba sai su ce al'amarin Allah ne zai zo. An gane jama'a malamin cewa hada tahrifun lil kalimi amma waqihi wannan karkatar da zance ne daga inda yake juyawa zance fuska da ma'ana ne domin Allah ya san ai itiyanul amri ko amma yace ya'ti huwa idan al'amari ne zai zo Allah ba zai iya faɗa ba to me yasa ya ce shi ne Allah zai zo me yasa ya ce haka saboda shi ne zai zo amma ya san al'amari ne zai zo zai ce Allah ne zai zo in ga ba daidai ba ne a canza wa Allah zance Allah shi ne malamin ci gaba da cewa sarfun lil kalami an zahirihi bila dalilin illa ma za'amuhu dalilan aqliyan وهو في الحقيقة وهمي وليس عقليا yace idan ka kalli irin wannan zancen to juya zancen Allah madaukakin sarki ne daga zahirin abin da zancen yake dauke da shi na ma'ana kuma waɗanda suka yi hakan sun yi hakan ne ba tare da wani dalili mai inganci karɓaɓɓe a shari'a ba sai irin abin da suke riyawa na cewa wai suna da dalili a hankalce
wannan dalilin a hankalce malam ce in ka kalle shi a hakikanin yadda yake wahami ne. Mun san wahami? Mun san wahami? Wahami shine ga yadda abu yake kai ka fahimce shi a akasin yadda yake, sabanin yadda yake. An gani? Abinda suke cewa dalili ne a hankalce wannan wahami ne, ba dalili ba ne. Amma ba dalili ne na hankali ba. Malam Usaimin Allah ji kansa da rahama ya ce fa nahnu naqulu mu ahlus sunna wal jamaa abinda muke cewa alladhi nasaba fi'l al-ityan ilayhi huwa Allah azza wa jalla wa huwa a'lamu bi nafsihi, wanda ya danganta wannan aiki na tahowa na zuwa a ranar tashin alkiyama zuwa filin da za a yi hisabi, wanda ya danganta ma Allah wannan aikin na zuwa wurin shine Allah shi da kansa. An gane jama'a? Kuma Allah shi ya fi kowa sanin kansa. Wa huwa yuridu an yubayyana li ibadihi, kuma duk abin da Allah ya saukar da shi ne da nufin yewa bayansa bayani gamsashe yadda za su fahimta su gane. Mun gane jama'a? Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, yubayyinu Allahu lakum an tadillu. Allah ya nemi ku bayani filla-filla ne don ku gane ku shirya, in ba ku gane ba kuna iya bata. Yuridu Allahu an liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunanal ladina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Wallahu yuridu an yatuba alaykum ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. هكذا الله مدوكاكين سكيتي يريد الله أن ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم. Allah yana sanya muku bayani yadda za ku gane, sannan ya nuna muku tafarki da hanyar waɗanda suka gabace ku. Allah yana nufin ya datar da ku zuwa ga yin tuba, kuma kun yi tuban ya karɓi tuban daga gare ku. Wallahu alimun hakim. Allah mai masani ne cikakke sannan mai hikima. Kun ga dai Allah baya son ya zaurance don ya batar da mutane ko. Duk abin da ya faɗa yana yin bayani ne irin bayanin wanda yake so a gane. An gane? Bayani na wanda yake son a fahimta a gane, haka Allah yake bayani shi a cikin Alƙur'ani mai girma da hadisai, cikin hadisai kudusi da suka zo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. To idan ko haka ne, wa idza kana yuridu an yubayyin وهو أعلم بنفسه وليس في كلامه عي وعجز عن التعبير بما أراد وليس في كلامه نقص في البلاغة إذن فكلامه في غاية ما يكون من العلم. ما لم يتشي إذن هر هكذا الله يناسوني ya bayyanar da gaskiya yadda za ta fito fili a fahimce ta a gane ta. Kuma Allah shi ne wanda ya san kanshi sama da kowa, kuma a zancen Allah maɗaukakin sarki ba wani abu na tawaya ko na kasa, baya guriya a magana. An gane jama'a, baya ingina sai ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya furta. Babu wani abu na gazawa ko kasawa ko tawaya ko wani cuta ko ciwo a lokacin da Allah maɗaukakin sarki yake so yi magana.
walaisa wa ajizun, babu wani abu na gazawa a zancen Allah, an ta'abiri bima arada, Allah bai kasa ba na ya bayyana, ya yi bayani, ya furta, ya ambaci abin da yake so ya ambata. An gani? Idan ni ne ina da matsala kila a wasu haruffa, ina da kasawa a wurin magana. An gani? Kun sa akwai wanda a zancensu ba sa iya furta ra'un, haka ne? In aka ce mai kasiyo sai ce wake. An gane jama'a, yanzu ya ce wake din nan mai yake nufi? Yana nufin rake. Kaga in ba wanda ya san shi ba ya ce wake din nan sai tsaya ta tunani to me kuma wake ne. An gane jama'a, amma wanda ya san ga yadda ra'un din shi take sai gane rake ke. To Allah bai da wannan, kuma Allah yana nufin yi bayani ne yadda za a fahimta a gane. Walaysa fi kalamihi naqsun fil balaga, ba wani abu na tawayar balaga a zancen Allah madaukakin sarki. A'a, zancen Allah madaukakin sarki shine ƙarshen balaga, shine ƙarshen fitowa fili, shine ƙarshen bayyana muradi, shine ƙarshen takaice hanya a gaya maka, a isar maka da duk sakon da ake so a isar a cikin takaitattun kalmomi, inda takaitawan shi ya dace, a shimfiɗa, a buɗe bayani, a faɗaɗa shi, inda kuma ake da buƙatar faɗaɗawan shi ya dace. Babu wani zance a duniya da ya kai na Allah wannan. An gane jama'a, ya kai makura zancen Allah. A wurin hukunci ya fi komai adalci, a wurin labari ya fi komai gaskiya. An gane jama'a, to wannan haka sifar zancen Allah ta. Wa ghayatu ma yakunu min as-sidqi, idan fa kalamuhu fi ghayati ma yakunu min al-ilm. Tun da haka ne a ce zancen Allah madaukakin sarki, Allah yana yin shi ne a bisa ilimi wanda ya kai makura. Wa ghayati ma yakunu min iradatil huda, kuma Allah ya kai makura a duk zancen da yake yi wurin kaunar ya dora mutane akan hanya na ganewa da fahimta don su zama shiryayyu. Wa ghayati ma yakunu min al-fasaha, zancen Allah madaukakin sarki ya kai ƙarshen zance kenan a fagen fasaha da fitowa fili da bayyana abin da ake so a faɗa. Wal balaga da balaga, wa ghayati ma yakunu min as-sidqi, zancen Allah ya kai ƙarshe wurin gaskiya. Babu zancen da yake na gaskiya ne kamar na Allah. Wa man asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha, fa hal ba'da dhalika yumkinu an naqula innahu la yuradu bihi zahir. Yanzu mun gane yadda zancen Allah yake jama'a. Da farko Allah yana son ya bayyanar mana da yadda addinin yake ne mu fahimta mu gane. Ɗaya ke. Na biyu, Allah yana son ya shiryar da mu. Na uku, Allah ya fi kowa sanin kansa. Na hudu, Allah maɗaukakin sarki, zancen shi ya fi zancen kowa ilimi. Zancen shi ya fi zancen kowa isar da saƙo. Allah ya fi kowa sanin yadda zai yi ya isar da saƙon a fahimta a gane. Allah ya fi kowa iya magana a balaga da fasaha da faɗin gaskiya. An gane? Zancen shi ya fi rana haske a lokacin garjin azahar. Yanzu ko makaho a lokacin garjin azahar ya ce duhu yake gani. Ku gane jama'a, waye karfe 2 rana zai ce shi bai san akwai haske a duniya ba, ya fito yana yawo a gari, wa zai ce haka?
to mutum ya fito da idan shi tar, an gani yana gani karfe 2 rana sannan ya ce duhu ne a gari, wannan akwai yiwuwan a gaskata shi, za a ɗauke shi mene? To gaskiya wannan shi ya fi sauƙi da sassauci, ƙila a iya fahimtar shi sama da wanda zai ce Allah ya faɗi magana amma ba ita yake nufi ba. An gane jama'a? Wanda ne zai wancan irin abin nan da ake ba da labari, wai Kano ta dama tumbin giwa ko da bai ka zo an fika, kai ka san ƙarya ne. Na ce ƙarya ne a matsayina na ɗan Zaria. An gane? Kawai. Domin ba Kano ɗin ne ya zo Zaria wai zai nuna wa mutane ƙwarewa da gwanancewa. Da rana tsaka yana tallan goro sai ya kunna a ci balbal, ya ɗora a tsakiyar farantin. An gane jama'a? Sai wani bazazzagi ya kira shi, ya ce mai kake sayarwa ne? Ya ce ga a ci balbal nan na kunna ka haska ka gani mana goro ne. Sai ce a ci balbal ɗin ta ka ce ba a haske, kai kuma ko mun coci lantar. Aka miƙo mai coci da ya ce matso da a ci balbal ɗin mu haɗa da coci da ƙila na gani da kyau da rana tsaka. Yanzu a yi raina ma wani hankali a cikin ba tsakani da Allah, wanda Allah zai faɗi magana ga yadda ya ce ya zo ya ce ba haka ba ne, ya fi wa'ancan raina mana hankali. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Malam ya ci gaba da cewa fa hal ba'da zalika yumkinu an naqula innahu la yuradu bihi zahiru. Bayan irin yadda zancen Allah yake dinnan yadda kuka ji, yanzu mai yiwuwa ne Allah ya faɗi magana ga abin da maganar take kunshe da shi na ma'ana a fili, a sarari, a zahiri, wani ya zo ya ce maka ba haka ake nufi ba tare da wani dalili na shari'a ko wata ƙarina tabbatacciya ba. Mun gane wannan jama'a? Malam ya ce kalla, ya ce wannan ba mai yiwuwa ba ne. La yumkinu hadha illa idha qala Allah huwa an nafsihi annahu lam yurid zahirahu. Ce wannan ba mai yiwuwa bane, ba za mu taba karba ba, sai dai idan Allah mabuwayi da daukaka ne shi akan kanshi ya ce abin da ya faɗa ba zahirin abin yake nufi ba, to sai mu yarda da wannan. Allah ne ya ce ba zahirin yake nufi, amma Allah ya faɗi magana. hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu, Allah ya ce shi zai zo, annabi ya fassara haka. Sahabbai abin bai shiga musu duhu ba, sun fahimce shi a haka, suka karantar da tabi'ai a haka, tabi'ai sun karantar da tabi'ina a haka. Sai a can wani karni can na baya wani ya zo ya ce a'a, in aka ce Allah ya zo an kamanta shi, an sifanta shi da halitta cikin halittunsa, sai mu aje duk waɗancan ƙurun ɗin da suka wuce, suka kuma bar ayar a yadda take, suka fahimce ta a ma'anarta na zahiri, sai mu aje wannan ma'anar mu ɗauki na wannan ɗan bana bakwai ɗin. Na ce mishi ɗan bana bakwai domin yana ma alƙur'ani karan tsaye. An gani? Yanayi wa ayoyin Allah ƙarfa-ƙarfa suna bankara alƙur'ani mai girma, Allah shi kyau. Wannan kuskure ne babba. Malam ya ci gaba da cewa wala yu'aridu zalika anna Allah qad yudhifu al-ityana ila amri. Ce ba wani cin karo. In Allah ya ga dama a wata ayar sai ya gwama zuwan da al'amarin Allah, ya faɗi cewa al'amarin Allah ne zai zo. An gane jama'a? Mislu qawlihi ta'ala, kamar faɗan Allah madaukakin sarki, ata amrullahi fala tastajilu. Al'amarin Allah ya zo ya gama, ku daina saurin kiran shi,
gaggauto da shi ya zo ya same ku. Me amrullahi ake nufi a nan wurin tashi alkiyama. An gane jama'a. Wa mithlu qawlihi ta'ala, da faɗan Allah madaukakin sarki, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya amru rabbik. Ba abin da suke jira sai zuwan al'amarin ubangijinka. Mu duba ayar na hali aya ta 33, aw ya'tiya amru rabbik. Akwai ayar da kuma hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Wannan kuma tana cikin suratul an'am ko yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra qul intaziru inna muntazirun. Tana karshen a'raf. Mun gane jama'a a ƙarshen an'ami, ƙarshen suratul an'ami jama'a. Domin idan muka ce inna hadha min umuril ghaibi, wannan na daga cikin al'amura na gaibi, wasifatu tawqifiyya, kuma bayani magana akan sifofin Allah madaukakin sarki wani babi ne, wata kofa ce da take a kulle. Ni ban isa in shigo in bude ta ijtihadi a ciki ba, kai ma haka. Ba wanda ya isa ya shiga ya ijtihadinsa a wannan babin. Abinda ake aiki da shi a al'amarin gaibi ko al'amura na sifofin Allah madaukakin sarki, ana aiki da nasi ne kawai. Ijtihadi bai da sarari ana, bai da fada, bai da farfajiya. Ba ijtihadi a al'amari na aqida. Mun gane jama'a. fanatawaqqafu fiha ala ma warada. Kenan za mu tsaya ɗayan cikin abin da ya shafi al'amarin aqida, za mu takaitu mu tsaya akan abin da ya zo na nassi na shari'a, Qur'ani ko sunna ingantacciya. fal ityanu alladhi adafahu Allah ila nafsihi yakunu al-murad bihi ityanuhu bi nafsihi. Wannan zuwa din da Allah madaukakin sarki ya danganta wa kansa a wannan ayar, to abin da Allah yake nufi da haka shine zai zo Allah mabawai da daukaka. An gani wal ityanu alladhi adafahu Allah ila amrihi yakunu al-murad bihi ityanu amrihi. Zuwan kuma da Allah ya jingina shi ya danganta shi zuwa ga al'amarin Allah, to abinda Allah yake nufi al'amarin Allah ne zai zo. Inda Allah ya ce al'amarin Allah zai zo, al'amarin Allah ne zai zo. Amma inda Allah ya ce Allah zai zo, sai mu kawar mu ce al'amarin Allah ne zai zo. Inda yake son ya ce al'amarin shi zai zo, ai ya fara. A nan kuma ya ce shi ne zai zo, to kai me naka a ciki sai ka bankara. Kila mun gane jama'a, Allah shi kyauta. لأنه ليس لنا أن نقول على الله ما لا نعلم. dan bai halasta gare mu baya halasta a gare mu faɗi wani abu ga Allah madaukakin sarki irin abin da bamu da masaniya a kai. Bal alaina an natawaqqafa fi ma warada ala hasabi ma warada. Dole ne mu takaitu a abin da yazo gwargwadon yadda yazo, mu tsaya yadda yazo, mu faɗe shi mu fahimce shi a haka, kar mu ƙara kar mu rage. Mun gane wannan jama'a. Fa'ida ta hudu, isbatul mala'ika. A wannan ayar Allah ya tabbatar da cewa akwai mala'ika. Ko hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ikatu. Mala'iku ma za su kunga kafin zuwan su ai akwai su kenan ko. Allah ya dace da mu. Fa'ida ta biyar, isbatu azamati Allah azza wa jalla. Allah ya nuna girman Allah da buwayansa. Dan yace fi dhulalin min al-ghamami, a wani irin inuwa, tare da wani irin inuwa na farin girgije mare kauri Allah zai zo.
inuwa ya lullube ko'ina na farin girgije, mala'iku suna ta sauka na sama ta ɗaya ta tsatsage ta bubbuɗe su sauka, na sama ta biyu haka har a kai na sama ta bakwai. Mala'iku masu ɗaukan al'arshi su sauka, alkarubiyuna su sauka, Allah maɗaukakin sarki ya zo da kansa, wanda yana nuna girma da isa da buwaya da kasaitar Allah. Mun gane jama'a, wa zulal nakiratun tadullu ala annaha zulalun azim. Wannan zulal din nakira ce ta zo, wanda abin da take isarwa na fa'ida a nan shine tana nuna cewa wannan inuwa ne mai girman gaske, wa kasira, inuwa ce mai tarin yawa. Wali hada jaa fi suratul furqan, saboda haka ne ya zo a suratul furqan aya ta 25. Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma tashaqqaqu as-samaa'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al kafirin 'asira. Ce ranar da sama za ta tsatsage ta daddare da farin girgije mare kauri, al-ghamam kenan. Wa nuzila al-mala'ikatu tanzila, kuma a sassaukar da mala'iku matukar saukarwa. Al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahman, gaskiyar mulki na gaskiya, na tabbas na gaske yana da Allah madaukakin sarki a ranar. Ba wani wanda ya isa da awar wani abu na mulki. Dan haka Allah zai kira limanil mulkul yau. An gani? Ba wanda zai iya daga kai bare ya ce ni ni ne kansila. An gani? Ko ni ne mai anguwa. Waɗannan a matakin mulki ne su ne na ƙarshe ko su ba za su iya daga ido ba bare manyan, wanda yanzu akwai tambayoyi masu yawa na jiransu a wannan lokaci. Allah ya tsare. Mun gane jama'a, al-mulku yawma idhin al-haqqu lir-rahmani wa kana yawman 'ala al-kafirin asira. Wannan yini ga kafirai yini ne mai tsanani. Allah ya tsare. Yani tasuru sawara, sama za ta harzike, za ta harzuka, za ta tunzura bi hadal gamami, za ta murtike da irin wannan farin girgije din al'azimi mai girma, min kulli janib, ta kowane sasa cikin sasannin sama, haka saman za ta kasance. Kullu hada muqaddimatun limaji'il jabbari subhanahu wa ta'ala. Duka wannan shimfiɗa ne da sharar fage na zuwar Allah mai girma da buwaya da kasaita. Wa hada yufidu 'azamatal bari subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna girman Allah makagin halittu duka mai tsarki da ɗaukaka. Mun gane wannan jama'a. Fa'ida ta 6, annal mala'ikata ajsamun khilafan liman za'ama annal mala'ikata huwa al-khair. Yadda muka ji akwai mala'iku, to ashe mala'iku din nan dai halitta ce wanda yake da gangan jiki. An gani? Sabanin wanda suke iya cewa wai mala'iku ba wata halitta ba ce, wani ƙarfi ne na alkhairi. An gane ƙarfi na alkhairi? Wani irin spirit ne wanda yake dora mutane akan tafarkin alkhairi. Mun gane jama'a? An gane? Kuwal khair, duk wani karfin gwiwa, farin gwiwa, duk wani karfin zuciya da zai tabbatar da kai akan aikin alkhairi da tsayawa akan gaskiya, wai wannan shine mala'ika. An gane jama'a? To kaga wannan ya saba da abin da muka ji a wannan ayar.
wa annahum arwahun bila ajsam. Wasu suna cewa mala'iku rai ne amma ba su da gangan jiki. An gane? والرد على هذا الزعم في القرآن والسنة كثير. Ana ce raddi akan irin wannan riya wadda wasu suke yi a cikin alkur'ani da sunna, raddin yana da yawa. Muka bibiya za mu gani. Fa'ida ta 7, anna yawmal qiyamati bihi yanqadi kullu shay. A ranar tashi alkiyama, a wannan ranar ne komai zai zo ƙarshe. An gani? A ranar ne za a karkare komai, za a gama hukunci akan komai. Falaisa ba da hushe, bayan wannan yini babu wani abu kuma. In ma ilal jannati, ko dai aljanna ce, Allah ka sa mu dace. Wa in ma ilal nar, ko kuma zuwa wuta, Allah ya tsare mu. Fala amala an yasta'tiba al-insanu idza kana min ahli an-nar li yakuna min ahli al-janna. Ba wani yanayi ko fata na mutum ya nemi Allah madaukakin sarki ya yarje mishi ya dawo ya wani abin da zai sa Allah ya yarda da shi. Bayan da ya zama dan wuta, a cire shi daga wuta, kai shi aljanna, ya mutu da kafirci. Ba wannan sararin. Kafiri bai da wannan damar, bai da wannan sarai din. Allah ya tsare mu. An gane jama'a? Wa in yastatibu fama hum min al-mu'tabin, haka Allah ya ce. Ko da sun nemi Allah ya ba su dama na su wani abin da za su sa Allah ya yarda da su, Allah ba zai ba su wannan damar ba. Wanda dai sun mutu a kafirci, wuta kawai, Allah ya tsare mu. Lakinnahu ata bi sigati ma lam yusamma fa'ilu. A nan wurin an kawo shi da wata siga na wanda ba a faɗi wanda zai aikin ba. A ƙur'ani ta'adduban ma al-Qur'an sai ana cewa mabniyun lima lam yusamma fa'ilu. An gina shi ne, akwai mabniyun lil ma'lumi, fi jumla da aka gina ta wanda fi'ilin da fa'ilin duka sun fito. An gane? Wannan shine mabniyun lil ma'lumi. Akwai kuma mabniyun lil majhuli a tsuran larabci. Mabniyun lil majhuli shine jumla da aka gina ta, aka ambaci aikin, sannan aka ambaci wanda aikin ya hau kansa, amma ba a ambaci wanda ya aikin ba. An gane? Mun gane jama'a? Idan na ce daraba Ahmadu Muhammadan, hakan na nufin Ahmadu ya duki Muhammadu. An gane? A wannan jumlar akwai fi'ili ko? Shine mene? Daraba. Akwai fa'ili, haka ne? Shine mene? Ahmadu. Akwai maf'ulun bihi, shine wa? Jamil. To idan kuma na ce duriba Muhammadun, an daki Muhammadu, an doki Muhammadu. An gani? Kaga nan na gina jumlar akan abin da ba ambaci wanda ya aikin ba. Dan wanda ya daki Muhammadu an ambace shi. To shine malam ya kawo a nan wurin. Yace an gina shi ba ambaci fa'ilin ba, li'azamati hadha al-amr, saboda girman al'amarin. Doriba yana ciki. Waqidal ma'u, kamar yadda Allah ya faɗa, ce waqidal ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judiyyi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin.
wannan da aka gama halakar da mutanen annabi Nuh wa qidal ma'u sai ruwan ya tsotse a cikin ƙasa wa qudiyal amru aka riga aka kai ƙarshen al'amarin, an kai ƙarshen zancen, an gama halakar da su. wastawat alal judi, wannan kwale-kwale wannan jirgin ruwa ya tsaya akan tudu tsauni dutse da ake kiran shi aljudi. wa qila bu'dan lil qaumi zalimin, aka ce nesa da mutane waɗanda suke azzalimai, nesa barin rahamar Allah madaukakin sarki. Allah ya tsare. To haka ma Allah ya faɗa a nan yace wa qudiyal amru hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaikatu, sai yace wa qudiyal amru. mun gane jama'a. fa'ida ta 8 annal umura kullaha tarji'u ila Allah wahda, dukkan wasu al'amura gaba ɗayansu suna komawa ne ga Allah shi kadai, domin Allah ya faɗa ya ce wa ila Allah turja'u al-umur, ay al-umurul kauniyya wa shar'iyya. al'amura na rayuwar duniya na kai komo duka ga Allah suke komawa, sannan umurni na shari'a yi bari shi ma ga Allah wannan umarni yake komawa. mun gane jama'a. qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yace wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. ba wani abu da za ku sabani a cikin sa, duk abin da kai sabani a kansa na wani al'amari, to hukuncin shi da warware shi da fayyace shi da rabe gaddama yana ga Allah madaukakin sarki. wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa ni hukmu illa lillahi amara alla ta'budu illa iyyahu. ai hukunci baya hannun kowa, yana hannun Allah. yayi umurni kada a bauta wa kowa, kar ku bauta wa kowa sai shi kadai. fal umur kulluha marji'uha ila Allah, al'amura gaba ɗayan su makoman su ga Allah ne. wa ma thabata fihi annahu yarji'u fihi ila al-khalqi fa innahu ma zalika bi idnillah. abin da ya tabbata cewa wani al'amari yana komawa zuwa ga wani cikin halittun Allah, to wannan fa yana faruwa ne da izinin Allah. an gani ba wai shi halittar da yake yi ya tsaya ya ci gashin kansa ya abin da ya ga dama ya zaɓa ya zartar ba, sai Allah ya ga dama ya yi izini sai abin ya faru a hannunsa. fal hukmu bainan nasi marji'uhu al-qudatu, yin hukunci tsakanin mutane ina ake komawa wurin alƙalai. lakin kana al-qudatu marji'an lin-nasi bi idnillahi ta'ala, sai dai su alƙalan nan sun zama marja'i ne na mutane. in sabani ya shiga aje wurin alƙali ya yanke hukunci ko ya raba gaddama, suna yin haka din ne bi idnillahi ta'ala, da izinin Allah madaukakin sarki. fa'ida ta 9 isbatul af'al al-ikhtiyariyya. a wannan ayar Allah ya tabbatar wa kansa ayyuka na zabi, ay annahu yuhdithu min af'alihi ma yasha. Allah yana faras da abin da ya ga dama cikin ayyukansa, domin ya ce illa an ya'tiyahumullah, ba abin da suke saurare suke dako suke jiran faruwarsa face Allah madaukakin sarki ya zo musu. wa hadha madhhabu salaf khilafan li ahli at-tahrif wa at-ta'til. wannan madhhabar salaf kenan, sabanin ahlu tahrifi, mutanen da suke jirkitar da ayoyin alqur'ani su jirkitar da ma'anar, wa ta'til, mutanen da ke korewa Allah madaukakin sarki sifofinsa da sunayensa. alladhina yunkiruna hadha an-naw', wanda suke inkarin irin wannan nau'i na sifofi da ayyuka na Allah. wa yuharrifunaha, suke karkatar da ita, suke jirkitar da ita ila ma'anin qadimatin, zuwa ga wasu ma'anoni tsofaffi. liman'ihim qiyam al-af'al al-ikhtiyariyyah lillahi azza wa jalla, domin su suna kore a ce Allah yana faras da wani abu na aiki sabo. ce da abin da Allah zai yi ya riga ya gama, ya halicci abin kawai faruwa yake yi, amma Allah baya wani aiki. to wannan kamala ce aka jingina wa Allah ko tawaya? yanzu mai karfi da iko da sarari da dama da gudanar da aiki shi ya fi kamala ko wanda bai da wannan dama?
shi ya fi kamala. Allah ya samu dace. wa madhhabuhum batilun bis-sam'i wal aqli, madhabar su rusasshiyar madhaba ce. Nassoshi na shari'a sun rusa madhabar su, sannan hankali mai hankali ya rusa mazhabar su. Fannususul musbitatu lidhalika la takadu tuhsa, nasoshi da suke tabbatar da irin waɗannan sifofi af'al ikhtiyariya ga Allah madaukakin sarki ba kamar ma ba za a iya kididdige yawan su ba. Wal aqlu yaqtadi kamala man yaf'alu ma yasha'u mata sha'a, hankali kuma ya yarda da kamalar wanda yake aikata abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, ba wanda ya isa ya hana shi. Wa kaifa sha'a, ya kuma yi ta yadda ya ga dama, babu wanda ya isa ya dakatar da shi. Fa'ida ta goma kuma ta ƙarshe, azamatullahi wa tamamu sultani wa mulkihi, mun ji girman Allah madaukakin sarki, mun ji cikar iko na Allah mabuwayi da ɗaukaka, mun ji cikar mulkin Allah, domin Allah ya ce wa ilallahi turja'ul umur, komai da komai ga Allah zai koma. Kai, Allah ya kasaita. Yanzu komai da kowa ga Allah zai koma ya gurbana, wannan me yake nunawa? Allah mai girma ne, Allah mai iko ne. So idan kana da girma, in ka tuna girman Allah, sai ka sauke naka girman ka bi Allah. In kana da kasaita, in ka tuna kasaitar Allah, sai ka ajana ka kasaitar ka bi Allah. In kana da mulki, ka tuna mulkin Allah, sai ka ajana ka mulkin ka bi Allah, sai ka zauna lafiya. Wanda duk ya samo girman shi daga Allah, ya samo kasaitarsa daga Allah, yake mulkinsa a bisa tsarin Allah, to ba shi da abin tsoro a duniya, bare kuma an koma ga Allah a lahira. Allah ya dace da wannan. Shine karshen abin da malam ya fitar na fa'idoji a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, kuma akan shi zamu kwana insha Allah. Abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Taimake mu ya nuna mana inda daidai din yake, ya kuma taimake mu ya ba mu ikon gyara, sannan ya shafi kuskuren daga zukatan ku, kar ya bar ku yi aiki da kuskuren da kuka ji daga gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan wurin gaskiya ne. Na Mala yana cewa an taba ilimi ne mai zurfi a nan wurin. Allah ya sa karatun kun gane. Dan Allah kuna ganewa? Kuna gane karatun ko ba ku ganewa? Wanda ba sa ganewa su daga. To kowa yana ganewa ke. Idan ya muku tsauri wannan uslubi da matakin, sai mu sauko ƙasa gaskiya. Akwai wanda suka dinga mun magana, gaskiya yanayin tafsirin da ake yi yana yin zurfi, karatun yana dan yin tsauri. Ya ce mishe ya haƙuri, tare da zurfi da tsaurin nan, idan Allah ya sa aka fahimce shi, aka gane shi, to shine irin karatun da ba a manta shi da ku. Shi ya so ne idan aka zo tafsirin nan, ai tafsirin aya 10 a rana ɗaya ko aya 20 za a iya, amma wannan sunan shi tafsiri. Me aka yi kenan? Tarjama. Kuma ku tarjama kuke so ko tafsiri? Kar ku cuci kanku, kar ku bari kanku, duka zan iya in Allah da zan nemi taimakon Allah. Wanne kuke so? A'a, wanne kuke so? So shi ke nan, Allahumma fashal. Sun ce irin wannan din suke so. Ba wannan an fasara aya 15 ne. Ba aya ɗayan ma aka dinga jawo ayoyi masu makarana. Ana samun wasu ayoyin da ana fasara su mana karana. To alhamdulillah. Now
haka yake. Irin wannan shi yake bambance aƙida mai inganci da kuma bid'a ta 'yan bid'a. Na? Ba na ji wadda bid'a ma ta usuli ta da bid'a ta can da ta farko ba ta asali sai dai ta farko. Ayin kaji ana asali sunna ke da asali. Mun gane jama'a. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Shi yasa ni ina bai wa ɗaliban ilimi shawara. In dai tafsiri za a yi, to a babin aqida karka yadda ka kauce ma tafsirin Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan na Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di. Karka kauce wa tafsirin Muhammad ibn Salih Al-Utsaimin. To bayan suka nemi Mahasinut Ta'wil na Jamal Al-Qasimi, an gane waɗannan a fagen aƙida na kawo muku su wanda ya fi ni a fahimta ta shine wancan na farkon na Sa'adi din da kuke ganin shi kuke raina. Inda aƙidar ahlus sunna wal jama'a ne, sannan kuma a kawo maka shi da uslubi na kusa da zaka fahimta ka gane, gaskiya ba kamar shi. Malam Usaimin Allah ji kanshi da rahama yana bayanin aqidar ahlus sunna wal jamaa, amma yakan faɗaɗa, yakan kuma shigo da wasu ilmomi wanda ɗalibin ilimi na nan kurkusa ba lallai ne ya gane su ba. Shi ko Abdurrahman Saidi kai tsaye kan tafi zuwa ga point. Mun gane jama'a, Allah ya dace da mu. In akwai tambaya ko wani ƙarin bayani sai a yi shi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da aka masu ni ma zan fi jin daɗi a ce ana tafsirin nan kowa da tafsirin a gaban shi, ina karantawa yana bi, ajin ya zama makaranta. Kuma wannan shi ne karatun da in ma so samu ne karko fensir ɗinka, ana karatun kana ɗan yin ta'aliki, inda ka gaba ka gane baka ja layi, in an gama kai tambaya, sai ka ga an gama tafsirin sura kuma ka fahimce ta, ka gane ta, kai ma in ka zauna za ka iya yin tafsiri a kanta. Amma yanzu muna zuwa tafsirin ne sai mu zo haka na fimfirfin, mu namu kalca ɗin kenan a ƙasar Hausa. In za ka tafsiri ƙurewan abin da za ka yi shine ka ɗauki mushafi alƙur'ani ka je da shi. Kuma abin da ya haifar da hakan galibi a farkon al'amari ana yin tafsirin ne kawai da neman lada, ba don a fahimci addini a gane shi ba. To idan tafsiri ake yi da neman lada, abin da ake fata shine shekara ɗaya a nabi an sauke alƙur'ani gaba ɗaya, an yi tafsirin ƙur'ani duka. Saboda me? Wai lada ake nema. To ka gaya mun wanda zai yi tafsirin alƙur'ani sura 114 a wata ɗaya ya ce ya yi tafsirin kuma an gane. Mun gane jama'a. Shi yasa ba a bukata a ɗauki littafi a wancan lokacin aje wurin tafsiri, amma yanzu an samu wannan bunƙasan ilimin da cigaba. Ga littafin nan a kasuwa, ga kuma littafin a kwamfuta. Kun ga kwamfuta da ke buɗewa ne, kuma a kwamfutan inda buɗewa jihan haka sai buɗe tafsiri guda 5 ko 10 duk a gabana. Ina taba nan wurin zai nuna min abin da wane ya ce na tafsirin shi, in kalla in bi, in zakulo abin da zan zakulo in gaya muku, ina komawa can haka. Yanzu al'amarin ya sauƙaƙa jama'a, amma muna nan har yanzu a wancan duniyar, muna duniyar digital ne fa. Da Allah mu bar analog,
mu tsallako digital din mu ma mana. Mun gane jama'a. Allah ya sa daga nan da ya zuwa tafsirin mu baɗin Allah ya bar mana rai in ga kowa da kwamfutan shi kawai. Yadda kakan yi me ake cewa adashi, yadda kakan yi adashi kai ɗinkin sallah to kai adashi ka sai kwamfuta saboda irin waɗannan masayin ɗin da ilimi za ka amfana. Kuma ba sai iya wai tafsiri ba, don abin da kake nema yanzu na ilimin duniya ya koma kwamfuta. Gaskiya ba ƙaramin makami ba ne, wanda in ka san shi ka iya shi zai taimaka maka a kome kake ci. Allah ya datar da mu, da Allah mu mallaki littafai. Wa alaikum salam. Ƙungiyoyi na batattu masu bin aƙidu na bata ko? Ai ba shi na so in yi bayani ba, dan an kawo ne malam ya kawo ya ce suna ƙarawa abinda yake cewa ce a karatun da muka yi. Malam Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'idi Allah ji kanshi da rahama ya kawo wasu daga cikin ƙungiyoyin bata. Yace daga cikin hanyoyin bata da suke bi shine idan Allah ya kawo nassi sai su yi ƙari a ciki ko su rage. An gane? To da na zo sai na buga misali na ce kamar wasu daga cikinsu in Allah ya ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa, kun ga istawa akwai hamzatul wasli ko akwai sinun akwai ta'un akwai wawun sannan kuma akwai mene alifun maksura. Istawa idan suka zo sai su ce istawla ake nufi. Istawa a kalma, istawla a ma'ana. Istawla ko an yi ƙari ko ba yi ba? Me aka ƙara? An ƙara lamun bayan ta'un mu a namu sai wawun, bayan wawun sai wannan alifun ɗin a kan yawun. An gane? To amma da suka sai suka ce istawu la, bayan wawun din sai suka ƙara lamun sannan sai suka kawo wannan alifun din alal yayi. Mun gane jama'a, abinda ne nufin faɗa kenan. Na Allah gashi istawa, nasu sun ce istawla, amma kuma wai meye ma'anar istawa, meye ma'anar istawla, ba nan ne mawdu'i shi. An gane? Nan ba gabar bane, misali ne kawai da ku. Idan duk abin da aka buga misali da shi sai kuma an karkara bayani akan shi, to fa ba inda zamu yi. Ba laifi a buga misali amma kar a capitalizing akan misalin, a wuce kawai. In dai an fahimci misalin sakon da ake so ya isa ya isa, sai a wuce. Wata rana za a haɗu wanda misalin kuma shine karatun, sai a karkare. Allah ya dace da wanda ya ce bayani akan kamanta wani da Allah da kuma kamanta Allah da wani. To ban gane ba gaskiya. Kamanta wani da Allah. Na'am. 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 Me kake nufi? kuma sai na rubuta kamanta wani da Allah sai a mana bayani ne da ya zai boko duka da ba kyau. A duka ba kyau. Duka ba kyau. Allah ya wuce a kamanta shi da wani. Sannan kuma ba wanda ya isa shi a kamanta shi da Allah. Mun gane jama'a? In aka kamanta Allah da wani,
to an aibanta Allah. In kuma aka kamanta wani da Allah, to an dora mishi girman da ba zai iya ɗauka ba. In kuma ya yarda shi kan shi, to ya zama ɗagutu. Duk wani haƙƙi na Allah a ba Allah, a bar ma Allah shi kaɗai. Karka yadda dan kana malami ko waliyi ake ce maka, ko shehi ake ce maka, ko mawa ake ce maka, a ɗauko wani haƙƙi na Allah a baka ka sa hannu ka karba, ka sani wallahi karka karba. Duk matsayinka a wurin Allah bai kai matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ta kafan matsayin wani sahabi cikin sabon Annabi baka kai ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam in ya ga za a kamanta shi da Allah, sai ya fada. Wani ya zo ne ce masha Allah wa shita, ce Allah yadda kai ma ka yadda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fushi, ya ce bi'sa mithla khatibi qaumin anta, tir a ce wai kai ne mai magana da yawun mutane. Aj'altani lillahi nidda, yanzu ni ne zaka sani zama kishiya ga Allah? Qul ma sha Allah wahdahu, ka ce Allah ya yarda shi kadai, ni in yarda ko kar in yarda, Allah yarda an wuce wurin an gama. Laifi ne babba a kamanta wani da Allah, haka laifi ne babba a kamanta Allah da wani, wanda duka ba a yi. Sai dai waɗanda suke korewa Allah sifofinsa suna cewa wai suna korewa ne don tabbatarwa Allah da waɗannan sifofin, ya nuna ana kamanta Allah da wasu bayansa. In ka ce Allah ya yi dariya, ce to ai ya ka kamanta shi da mutum kenan. An gani? To wai shi mutum dama dariya ta shi ce shi kadai? Bayan mutum akwai wani abin da ke dariya? Na? Akwai masu dariya cikin dabbobi. Biri na dariya. Na? Biri yana dariya ko? To yanzu dan na ce kai wane ya yi dariya, tun da biri na dariya na kamanta shi da biri kenan ko? Sai kaga wane yana ta dariya, sai kai to ai biri ma yana dariya, tun da an ci aka ce wane yana ta dariya, to kun ga wancan ba yana kokarin ya ce ma wane biri. Yanzu wani mai hankali zai fahimci wannan? To Allah madaukakin sarki ya ce ya yi dariya, hadisi ne ingantacce. Allah ya ce yana da hannu, mun gani? To sai wani ya zo ce in aka ce ma Allah yana da hannu an kamanta shi da mutane, to yanzu shi mutum shi ne kawai mai hannu? An gane jama'a? Ta yadda don an ce hannu ba a san hannu ba sai na mutum? Ko kuwa hannu wata gaba ce a jikin mutum wanda dabbobi ma suna da ita? Haka ne? Kuma wannan hannu ɗin a mutane ma kowa da irin hannunsa. Da hannuna da na alaramma suna suka tara, nashi hannun daban nawa daban. In kuka kalla yadda hannun shi yake ba haka nawa yake. Mun gane? To a mutanen ma fa kenan, bare kuma a kamanta da dabbobi. To idan Allah ya ce yana da wata sifa, abinda ahlus sunna wal jama'a suka aminta suka yarda da shi shine ka tabbatar ma Allah yana da wannan sifar, amma ba ce kama da ta kowa ba, dan ta kowa tashi ce, ta Allah kuma ta Allah ce. Mun gane jama'a? In kai haka ka zauna lafiya, baka kore ba bare ka zama cikin mu'attila, sannan baka ce kamar na kaza ko na wani ba bare ka zama cikin mumassila ko mushabbiha.
dole ka nisanci waɗannan abubuwan guda biyu, ta'tili da kuma takyifi da tamsili da tashbihi ba a yi. kawai numirruha sarihatan kama atat ma'a i'tiqadina lima lahu iqtadat min ghairi tahrifin wala ta'tili wa ghairi takyifin wala tamthili bal qawluna qawlu a'immatil huda tuba liman bihadihim qad ihtada وسمي ذا النوع من التوحيد توحيد إثبات بلا ترديد قد أفصح الوحي المبين عنه فالتمس الهدى المنير منه لا تتبع أقوال كل مارد غاو مضل مارق معاند فليس بعد رد ذا التبيان مثقال ذرة من الإيمان. haka hafiz ahmad ali hakami ya faɗa a cikin sulamul usul ɗin shi in ka zo babin da yake magana akan tauhidu al-isbat tauhidul talab wal isbat da kuma tauhidul qasdi wal talab. An gani Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Ina ga sai mu kwana a masu ubangijin bawa da bai ya fi ubangijin bawa da baiwa sarki haka kira ni irin waɗannan kalmomi ko a ce alƙalin alƙalai ko a ce sarkin sarakuna da irin waɗannan kalmomin malamai sun yi tafi mazhaba biyu. Akwai wanda suke hanawa gaba ɗaya suka ce bai dace da kowa ba sai Allah. Akwai kuma wanda suka ce a'a a duba urfin mutane, kalma ce, magana ce, in sun yi hakan in sun faɗa hakan me suke nufi? Suna nufin yana da bawa yana da baiwa ne? An gane? Bawa mutum baiwa mutum, amma ba wai matsayin shi ne ubangiji ba, kuma ubangiji Hausa ne. Me ake nufi da ubangiji? Ga malama Hausa gabana shi ne mai raino. An gane jama'a, mai raino. Saboda haka an ce ubangijin bawa da akwai ma masu zagewa su ce in ka ce ma Allah ubangiji ka yarda, to kuma ya zami wai giji din ai an sani me giji halitta ce, kuma uba an san me uba. An gani yanzu kana nufin in ka ce ma Allah ubangiji kenan giji dan Allah ne. yanzu ya za a yi da wannan kuma wannan kwakule-kwakulen mu rufe shi kar mu buɗe shi. Abinda mutane suke faɗa ana kallon kalmar da kuma niyyarsu da ma'anar da take kunshe da shi ne a shari'a da shi ake yi. In an ce ubangijin bawa da baiwa kirari ne da ake masarakuna. In an ce alƙalin alƙalai matsayi ne da ake baiwa wani alƙali wasu alƙalai cikin alƙalai. Wannan a shari'ance a haka ba wani matsala a ciki, don ba a yi faɗe shi don takalo Allah ba. Kuma in an ambaci hakan duk wanda ya saurara ya ji ba zai ji cewa ana faɗa da Allah ko ana takara da Allah a wani mukami na shi da shi kaɗai ba. Mun gane? Ba sai mu zauna lafiya. In an ce ma sarki ubangijin bawa da baiwa ka san abin da ake nufi, girmama shi ake da kirari. In kuma aka cewa Allah ubangiji ka san me ake nufi, ba wa yana nufi yana da ɗa ne giji ko yana da ya sunanta giji ba, a kai ka san ba haushe abin da yake nufi. Mun gane jama'a, sai mu tafi a haka mu rufa wa kanmu asiri kar mu buɗe wannan kofa. Mun gane? Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu kwana a nan da insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi